Ya a Najeriya dukkanin ku ban yi wariya ba. Idan ka kalli wannan bidiyon sai kai mana like ka kuma danna subscribe, sai ka sake ka danna ƙarawa, za a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Kuna tare da wannan tasha ta mai suna matasan Kababuza TV. Muna tare da ku. Idan ka bi wannan ƙa'idodi duk lokacin da mun ka ɗora bidiyo za ka gansu a cikin tsari. Na san alifun na san ba'un ko da banyo boko ba a radi da 'yan canji na to kin ga na gama wayewa.